Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Sunana Abba Gaye. Yau zan nuna muku yadda za ka dinga canza fuskanka zuwa wani fuska daban. Misali kamar ka ɗauki hoto, ana so ka maida shi bidiyo kuma ya zamana hoton yana motsi. Zan nuna maka yadda za ka yanko fuskan hotonka ka maida shi bidiyo. Amma da Allah ka danna subscribe sa'an nan ka danna ƙararrawa. Ta yadda da na yi uploading ɗin bidiyo za a sanar da kai. Ni ne naku Abba Gaye. Da fari za ka shiga cikin Play Store inda kake downloading application. Bayan ka shiga ciki sai ka taba gurin searching ka rubuta wannan sunan. Bayan ka rubuta sai ka ja shi haka. Wannan duk su ne amma mu bari mu nemi wanda muke nema. Yawwa kaga wanda muke nema nan ka gan shi. To ni dama na riga na sauke shi ba sai na ƙara sauke shi ba, kawai sai in shiga nan. In ba ka sauke shi ba sai ka taɓa nan gurin ka sauke shi. To ni na riga na sauke shi, bara in shiga kawai. Bayan ka shiga ka ga yadda zai buɗo maka, sai ka zaɓi wanda ya maka wanda kake so ka canza, sai ka zaɓa ka canza. Kamar yanzu ina son in canza wannan, sai in taɓa kan shi haka. Bayan ka taɓa kan shi ka ga yana, sai ka taɓa nan gurin, za ga yana downloading, ka gan shi yana downloading. Sai ya gama downloading sa'an nan sai ka taɓa nan gurin ka zaɓo hoton da kake so ka sa. Sai ka zaɓo hoton, misali ina son in sa wannan hoton, sai in taɓa kan shi haka. Bayan ka zaɓo hoton sai ka saita hoton yadda kake so ka saita shi. Ni wannan misali ne nake baku, ba wai hoton da ya kamata a ce na sa ba ne. Misali yanzu wannan hoton ne maka kana so ka abu nan ɗin, to shikenan sai ka taɓa nan gurin. Kaga Allah, in wannan bidiyon ya burge ka, ka danna like, sa'annan ka yi comment, sa'annan ka danna ƙararrawa, ka danna subscribe. Ta yadda da na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai.